Yau ne rana ta 5 da fara yin zanga-zanga a ƙasar Najeriya, wanda ya kasance waɗansu jihohin da ke cikin ƙasar Najeriya sun tsagaita yin zanga-zangansu. Amma yau rana ta 5 ganin cewar jawabin da Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya yi a kan talakawa bai gamshe su ba, kuma ba abin da ya shafe su ba ne a yadda suka ce. Shi ne suke yunƙurin cewar dole su ci gaba da yin zanga-zanga har sai gwamnati ta dube su da idon basira. Abin da ɗan Najeriya yake gaya cewar gwamnati kwata-kwata bata ɗauke su da muhimmanci ba yayin da suke gudanar da zanga-zangansu. Su a tunaninsu cewar za a yi zanga-zanga har ya fi ɗaga musu hankali akan yin zanga-zangan da aka yi. Yawwa, shi kuma shugaban jawabin namu ya zo muku da cewa mutanen Najeriya za su ci gaba da ɗaga tutar ƙasar Russia domin ganin an kawo musu ɗauki, yayin da Moses Bola Ahmed Tinubu ya sa duk wani wanda ya sake ɗaga tutar ƙasar Russia a kama sa. Su kuma 'yan Najeriya sun kalli cewar ɗaga tutar ƙasar nan ne kaɗai zai ba su ci gaba da muhimmanci da har shugaban ƙasa zai juya ya fuskance su, yayin da suka ce ba za su fasa ɗaga tutar ƙasar Rasha ba, don mutum ne da ke da taimako wanda zai iya taimakon su a kowane hali da suka shiga. Jawabin namu kenan zai rinka zuwa muku daga nan sashin Hausa na Dan Magaji TV9 da ke kan YouTube naku. To a halin yanzu ku ci gaba da bibiyan mu, ku ci gaba da sauraron abin da zamu ke kawo muku ko da yaushe. Da nan kar ka manta ka yi like, ka yi subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, yayin da idan muka ɗaura sabon shiri za ka same shi. To wannan shugaban ƙasar Najeriya dai ya ƙara da cewa iya ba kowane gwamna jiharsa ya cire kimanin total kuɗin da ya bayar naira biliyan 572 shine kuɗin da ya ce ya ba kowane gwamna.